Yanzu kuma ga labaran nahiyar Afirka. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka (ECOWAS) na shirin sauyawa cibiyoyinta da ke ƙasashen Mali, Nijar da kuma Burkina Faso matsuguni, bayan da ƙasashen suka fice daga ƙungiyar. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali da ke ƙarƙashin ƙawancen ƙasashen Sahel (AES) sun bayyana aniyarsu ta kafa gidan rediyon haɗin gwiwa a tsakaninsu domin yaɗa muradun ƙasashen. Shugabannin ƙasashen Kenya da China sun ɗauki ɗamarar ƙara ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu ta kasuwanci. Sanarwar hakan na zuwa ne yayin da shugaban ƙasar Kenya William Ruto yake ziyarar aiki a Beijing, wanda a baya ya yi makamantan tafiye-tafiyen har sau biyu bayan da aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar a shekarar 2022. Daga Namibia kuma, shugabar ƙasar Netumbo Nandi ta sanar da cewa gwamnatinta za ta fara bayar da damar karatu kyauta ga 'yan ƙasar da ke jami'o'i da kwalejojin ƙere-ƙere na ƙasar a sabuwar kakar karatu ta shekarar 2026. To duka-duka labaran nahiyar kenan.